والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر فتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله من أقول يا الله تبارك وتعالى ديرايا ya dawo da mu irin wannan farfajiya a irin wannan guri mai albarka cikin wannan kasuwa ta kofar Wambai wacce take cikin yankin karamar hukumar Kano Municipal a wannan jiha tamu mai albarka jihar Kano ta Najeriya. Yau muna Laraba 30 ga watan Rabiul Awwal hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1444 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wacce ta yi daidai da 26 ga watan Oktoba na miladiya 2022. To alhamdulillah wannan harka ta maulidin manzon Allah ce. To kamar yadda komai yanzu mutanen duniya mun sani komai ya koma globalization, wannan harka ta lamarin manzan Allah da mun ita ce cikakkiyar duniya. Annabi ya cika duniya, yanzu ne yabo yake cewa annabi kullun sabo yake, haka yake, walal akhiratu khairul laka min al-ula. Annabi kullun sabo ne. Saboda haka wannan harka ta maulidi ita ce wato harka da ta shagaltar da lamarin rayuwar mu, muna godewa Allah. A duk inda muka shiga muka fita dare ko rana ko wata Rabiul Awwal ko dukkanin kwanakin shekara muna faɗar waɗanda muke koyi da su akan wannan gwadabe. Farko dai Annabi sallallahu alaihi wasallam shine abun koyi ta wani program da muke gabatarwa kyakkyawa abun koyi. To Annabi sallallahu alaihi wasallam shine kyakkyawa abun koyi. Duk abin da dan adam zai yi musulmi so ake kalli rayuwar manzon Allah, saboda Allah tabaraka wa ta'ala ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha واليوم الآخرة وذكر الله كثيرا. kyakkyawan koyi ya tabbata a gare ku a cikin rayuwar manzon Allah alaihi salatu wassalam, wanda yake sa ran sakamakon Allah, wanda yake sa ran sakamakon gidan lahira. Sai aya ce ta akubi da wata sunna ta annabi, gagarumin sunna ita ce zikirin Allah. Kana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yadhkurullah fi jami'i ahyanihi. Shi nabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana ambatan Allah a kowane lokacinsa. Aikin manzon Allah zikirin Allah, awwalu mazkurin awwalu zakirin, shine farkon wanda Allah ya ambata kuma shine farkon wanda ya ambaci Allah. Awwalu tauhidin awwalu qa'imin, shine farkon wanda ya kadaita Allah, shine farkon wanda ya tsaya a cikin bautar Allah. Qul in kana lirrahmani waladun fa ana awwalul abidina. To makasudin maulidi dai istilahinsa tattaunawa akan lamarin rayuwar manzon Allah. Mun sha yin ta'arifi na me maulud. Maulud idan aka ce maulud akwai na lugha akwai na istilahi. Maulud daga abun haihuwa ne. Duk abin da aka haifa sunansa maulud, suna ne na mafa'uli. Maulud abun haihuwa. Wannan abun haihuwa din zai zama mauludul makani ko mauludul zamani, inda aka yi haihuwa din. Kamar al'amarin manzo Allah in kace mauludu makan na manzon Allah, ina ne makanin da aka haifi annabi? Kasar Makka, da unguwar da aka haifi annabi, da gidan da aka haifi annabi, da gurin da aka haifi annabi, sunansa mauludu rasulullah. Amma mauludul makani kenan. Akwai mauludul zaman, wato zarfu zamanin ya kunso abin da aka haifa. Kamar maganar in an ce wani mauludul zaman na manzon Allah, wanne ne mauludul zaman? Shine ka kirawo shekarar Abraha, shekarar Giwa, wadda nassin Qur'ani ya nasanta ta. Alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bi hijaratin min sijil faj'alahum ka'asfin ma'kul. Wato sababun nuzul wannan sura a cikin ilimi na asbabun nuzul, a shekarar da za a haifi manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama, saura kwana 52 aka samu wannan qadiya, wannan kissa ta ashabul fil, wanda shi sarkin Abraha Ashram, wanda yazo don ya rubuje ɗakin Allah sakamakon Bani Kinana sun yi tattaki, sun yi fatauci, sun je ƙasarsa, sun ga wani ɗaki irin ɗakin Allah, saboda shi yayi kishi ana ziyartar ɗakin Allah
takarar ta Kano ana samun biyan bukatu tun a jahiliya ya ga cewa ya kamata ya kishiyanci wannan ɗakin farko a duniya. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce inna awwala baitin wubi'a lin-nasi lallabi bi bakkata, farkon ɗakin da aka ajiye wa mutane a doron duniya wanda yake din nan a Bakka, ko ka kirawo Makka Bakkatu ko Makkatu, duluga ce ta Larabci, ko Bakkatu ko Makkatu. Kamar dai Bahaushe yana da irin wannan canjin lahaja a cikin wasu sunayen wasu abubuwa, kamar bincike ko bikishe, Bahaushe yana da irin wannan. Ba za ka yi ganewa ya canja harafin ba, wane ya ce wane yana yin bincike ko wane yana yin bincike, da abu ɗaya ne a sai dai canjin suna. To Makka da Bakka, Makan dai ita ce Makkatu, ita ce Bakkatu. Saboda haka wannan azzalumin sarki ya yi nufin ya zo ya rubuce ɗakin Allah a wannan shekara. Allah ya kawo canji a duniya. Me canjin? Wato an ɗauki hankalin duniya, abin da yake bai kai ya kawo ba a ganin ido, amma ya fi ƙarfin wani abu gingirme ne. Ita ce giwa, turan giwa, a ce an yi hawa, amma a samu wata halitta tsigigiya kamar tsuntsu ya zo ya hallaka giwa. Shi dai Bahaushe a karin maganarsa ya ce maka kallo ya koma sama tun da shaho ya ɗau giwa. To wannan karin magana ce ta Bahaushe, amma a hakikar shekarar da kallo ya koma sama, shekarar da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kallo ya koma kallon alƙiblar inda annabi zai bayyana. Tun da tsuntsu ya kasgiwa, Allah tabaraka wa ta'ala ya ce alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alaihim tayran ababil tarmihim bi hijaratin min sijil waja'alahum ka'asfin ma'kul. Wannan sababin nuzul wannan sura magana ce ta saura kwana 52 a haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka yan uwa, maulidi kamar yadda muka faɗa akwai na luga gurin haihuwa, na wato abin haihuwa shine maulidi. Akwai maulidul makani gurin haihuwa, akwai maulidul zamani zamanin haihuwa. To shekarar haihuwar manzon Allah ta zamani ita ce shekarar giwa, shine za a gaya ma an haifi sallallahu alaihi wasallama, wulida rasulullah sallallahu alaihi wasallama bi makkata amal fili. An haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a Makka, kaga maulidul makani kenan. Amal fili maulidul zamani kenan. Idan aka ce maulidul zamani, bayan shekarar da aka haifi abin haihuwa, a wata za a samu watan, to annabi a watan Rabiul Awwal aka haife shi. Abu samu bi ingancin ruwayoyi na malaman tsira a watan Rabiul Awwal, a wato cikin ranar Litinin, yawmul Isnai, shi annabi Allah ya zaba masa Litinin aka haife shi. Litinin aka tsaga kirjinsa yana ɗan shekara 4, Litinin aka tsaga kirjinsa yana ɗan shekara 20, Litinin aka yi kadiyar alhajarul aswad lokacin da larabawa suka jaddada ɗakin ka'aba, suka yi ta rigima akan ɗora alhajarul aswadu a inda yake. Annabi yana ɗan shekara 35 ya zo da diplomasiya, ya zo da dimokuraɗiyya a cikin addini. Maimakon a rigima, ya zo ya shimfiɗa barwansa, ya ce manya-manyan shugabannin ƙabilun da suke rigima, kowane ɗaya daga cikin waɗannan ƙabilu guda 4 da suke rigima, domin su larabawa akan ɗan abu kaɗan sai su ta rigima shekara da shekaru. Saboda haka manzo Allah ya zo da wata iriyar dimokuraɗiyya ta ci gaban duniya, ya ce ba shi zai ɗora ba, aka ɗauko dutsen aka ɗora akan barwansa, ya ce ina shugaban ƙabila wane, ya ce shi ne yake kama can, ina shugaban ƙabila wance, ya ce ni ne kama can. Haka annabi ya yi ƙoƙari ya haɗa kansu, tun daga sannan suka kirawo shi rabina bil amini, mun yadda da hukuncin amin. Saboda haka shi manzo Allah shine Muhammadul Amin, mai amana ne. To yana dan shekara 35 aka yaka ranar Litinin aka samu wannan nasara. Sannan ranar Litinin yana shekara 40 aka tsaga kirjinsa domin maganar wahayi. Allah tabaraka wa ta'ala shi ya aiko da wahayi, shi yace abi inna arsalnaka bil haqqi shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah bi idnihi wa sirajan munira wa bashshira al mu'minina bi anna lahum min Allah fadlan kabira wa la tudil al kafirin wal munafiqina wa da'a mahum wa tawakkal ala Allah. Manzon Allah da ya aiko, to yana dan shekara 51
an sake tsaga kirjinsa sallallahu alaihi wasallama a daren Isra'i da Mi'raji. Saboda haka annabi sirrin sa litinin ran litinin ya bar Makka, ran litinin ya shiga Madina, ran litinin aka saukar da suratul Ma'ida, ran litinin ya wafati. Shi yasa shakal islami wa sa'adatul anami Sheikh Ibrahim yake cewa salli ala al-ithnaini ramzatu kulli sunaini wa sirruhu fi sunaini wa la kasrun azali. To muna yin mauludin zamani ne da kuma mauludin istilahi, ba mauludin makani muke ba. domin maulidul makani garin maka ahalan bi ardil harami maulidu khairu mursali, makka ita ce maulidu khairu mursali, maulidul makani. to mu kuma muna yin maulidi na zamani da kuma maulidul istilahi. me maulidul zamani? idan watan rabiul awwal ya zo sai ya motsa mana mu ci gaba da karantowa halitta tarihin annabinta wanda shi Allah yake ta kalla. duk da baraka duk wayanka in baka bi abin da annabi zo da shi ba, in ka je lahira Allah ba zai karɓe ka ba. ba a samun Allah da yardar Allah sai an bi ta hannun annabi. amma idan mutum yace zai bi ta wata kofa, Allah zai yarda ka je gurinsa amma azaba zai ma. dan zaka ji na wazarni wal mukazzibina ulul na'amati wa mayyirhum qalila inna ladaina ankalan wa jahima wa ta'aman zawqatin wa azaban alima. saboda haka shi Allah sai an bi ta fuskar manzon Allah ake samun sa. shine sabilu salamin fi ittifai siratihi huwa al-babu lil maula wa laysa siwahu. tafarkin zaman lafiya yana nan bin annabi, shine kofar Allah ba wata. saboda haka muna yin maulidin zamani a maganar Rabiul Awwal. to yanzu magana cewar maulidi shekara cika take damdam a cikin lamarin maulidin annabi. saboda haka kaga abin ya ma wuce Rabiul Awwal. daman so ake kullun shita'i wasa har zikir Muhammadin, sanyi na da zafi na ya zamana ambatan manzon Allah nake, saboda ya zamana man ahabba shay'an din nan da manzon Allah ya ce akfara min zikrihi, wanda yake san abu za a ji ya maimaita. wanda yake sai da wani kaya kala kaza, kayan yana shiga da an sayo an yi oda a sayar, da an sayo an yi oda, sai ka ji kullum yaya labarin kaza, ya labarin kaza. wannan abin ne a cikin zuciya. saboda haka annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama shine abin tattaunawa a cikin kowane irin lokacin mu. kada ya zamana mun manta da lamarin manzon Allah a maulidin zaman da kuma maulidin islahi. idan malami manazarci yace me ake nufi da maulidin islahi, to maulidin islahi shi kuma ba wai sai sufaye ko ainihin yan dariku ko a duk wani musulmi, ko a Rabiul Awwal ko ba a Rabiul Awwal ba, ko a hudu ba, ko a ina, inda ka ambata annabi kai maulidin islahi. kai maulidin islahi abinda ake kira da maulidi a zauna a dinga zakkarar da al'umma manzon Allah. yau ko mutum baya maulidi ya hau mambari yayi huduba wacce ta tattaro maganar manzon Allah, ba ruwan mu a islahi maulidi kai. to shi yasa wannan ce ta sa muke ganin cewa zamani ya ci gaba da ake cece ku ce akan harkar maulidi. mu ne yan makarantar maulidi, kuma ba gaban kanmu muke ba, muna duba magabatan mu kamar Maulana Sheikh al-Islam wa Sa'adullah Sheikh Ibrahim a nan Najeriya, kamar irin su Sheikh Mahan Tijani, kamar irin su Sheikh Malam Atiku, kamar irin su Sheikh Mai Hula, kamar irin su Sheikh Malam Sani Kafanga, kamar irin su Malam Dago, kamar irin su Malam Uwasu da sauran sadatu waɗanda saƙon da suka isar na ƙaunar Annabi suka gama lafiya shi muke isarwa. shi sa su kansu ɗan makarantar maulidin kullum muke kiranye a gare su a cikin rediyo, a cikin talabijin mai yanci da kuma irin wannan intanet na social media, wanda mu tun fitowar ta muka shiga cikinta. mu yan kasuwar media ne ta kowace waje, YouTube, WhatsApp, Telegram, wato Facebook. kafin ma ci gaba, wanda yake so ya ga program ɗinmu na duniya zai iya hawa Shura TV ta ɗariƙar Tijjaniya. da ka yi sacin kana Facebook ka rubuta Shura TV kawai, in kai sacin za a gani majalisar shura ce ta yadda a buɗe wannan. jagorancin ta yana wato wanda yake jagorancin ta Khalifa Sani Shehu Mai Hula shine jagoranta. da asalin Shehu Ma Sani Kafanga shine jagoranta, Khalifa Isa Karabi ya zama jagoranta, yanzu Shehu Sani Shehu Mai Hula shine jagoranta. a bangaren fasahar sadarwa wanda Dr. Ali Tamasi yake jagoranta bangaren fasahar sadarwa, in ka rubuta Shura TV a wayarka za ka ga duk program ɗinmu da malamanmu da shehannanmu duk wani wanda ka sani za a gani. kai ta shan karatu a sadaka kana kwance a kan gado a kasuwa ne a ina ne, kai sha karatu a sadaka a wannan feji. ko kuma ka hau yan Aminu Mai Diwani TV, shi ma tamu ce wannan, kuma istiqlaliya ce ga zawuyanmu. yan Aminu Mai Diwani TV a Facebook in kai satin
ko a yanzu za ka ga program ɗinmu sai iya ganin ka ko ka hau Faila TV ita ma ta mu ce TV mu ce Faila TV mai FAILA da rubutun Arabiya Faiba in kai satin a Facebook za ka ga duk inda muka shiga in an jima ma in muna raye za ka mun shiga wani gudu in gobe ma za ka ga mun shiga can mun shiga can mun shiga can ko a Kano ko a Kaduna ko a Bauchi ko a ina muna tare da kai a yadda kake saboda ne saboda globalization muke ciki Faila TV kenan ko kuma ka hau Ruhul Adab TV yanzu wannan reporter ne shi ya hau talabijin ce ta Ruhul Adab TV kana hawa Ruhul Adab TV yanzu nan zaka ga me ake a duk inda kake in kana da waya yi sace Ruhul Adab TV da rubutun boko Ruhul Adab TV shine ya hau wannan amma duk za a share da waɗannan TV akwai wato Sahibul Faiba TV ita ma ta mace sannan idan mu'amala kake da YouTube ka rubuta Amina A Faira ita take editing din YouTube din wata baiwar Allah ce da Allah ya azurta mu da ita cikin zawiya tana Riyadh tana ana gama program za ta mai da shi YouTube in ka rubuta Amina A Faira mai FAIRA zaka samu program din mu duk inda muka shiga zaka samu to wannan zamani ne na ci gaba na lamarin manzon Allah ba wani abu da wannan zamanin yake nuna ma na ci gaba sai lamarin manzon Allah kowa ya sani nan a kasuwa muke wanda suka san kasuwanci sun san kasuwanci yanzu ya koma sama magana ka ɗau takalmi kana yawo sabon gari yan kaba a hannu wani da ya ɗora a WhatsApp shikenan yanzu jiya da manhajar WhatsApp ta dan samu ɗan matsala wasu sai da suka shiga tasku saboda mai business ɗinsu akan social media ke akan internet saboda haka to tun da haka ne ga lokacin da rediyo ta fito an yi ta baba Khalifa Sanusi na farko ya tambaye Ibrahim me hukuncin karatu a rediyo malamai sun ce haramun ne shi ya halatta yayi wasiƙa yana kan tafiya a lokacin zai shiga Saudiya zai shiga Moscow yayi wasiƙa a takaice bai malaman Najeriya malaman Kano sun rubuta wannan wasiƙa wasu sun gamsu amma ƴan uwanmu da yake muna tare da su a nan zazzagawa ne malaman mu na Zaria wasu sun ta baba suka yi rubutu haramun ne rediyo gunki ce bai halatta ba sai wani littafi sunan littafin al-hujjatul baligha fi kauni qira'atul qur'ani fi radio sa'iga wato cikakkiyar hujja cewa karatun qur'ani ya halatta a yi a rediyo yanzu da bai faɗo wannan fatawa ba a lokacin Allah ta kashe Malam Abdullahi Uwais limanci yake cewa lokacin da aka sa speaker loud speaker a masallacin sarkin Kano a lokacin wasu daga nan suka daina zuwa juma'a wai la me zamu gani daga nan suka daina zuwa kawai haramun ne to waɗannan abubuwa sai an samu malamai waɗanda suka fahimci lamarin annabi shi annabi juyawa yake tsawuri yake yi sallallahu alaihi wasallama saboda haka wato ita karatu a rediyo da talabijin da waye malaman mu su suka fara bada fatawa akan wannan hatta maganar alhajar al-aswad din ko kuma Qami Ibrahim akwai abubuwa da dama saboda haka ƴan uwa a daɗa ba mu haɗin kai duk da dai a kasuwa ce amma a nutsu saboda na gaya wa shi wannan reporter idan wannan program ɗin an yi surutu a ciki to da ya gama goge shi zai in ka neme shi ba za ka same shi ba har abada amma idan an daɗa bada haɗin kai kamar yadda aka bada haɗin kai yanzu mun gode to duk sanda ka neme shi daga nan ila yawmil qiyamati in ka hawo waɗannan channel ɗin da na gaya maka za ka samu karatu cikin kasuwar ƙofar bai kuma duk inda aka ambaci annabi alhairi ne yake zuwa da albarka to kamar yadda aka sani karatun Faidul Ahmadi aka ce zali to ga lokaci ya to saboda haka za mu duba mun yi tafkisin sa mun yi summarize da abun da shi Faidul Ahmadi yake nunawa na kissar haihuwar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومن داره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين idan mun yi mulahaza cikin wancan littafi na Al-Faid Al-Ahmadi fil Maulid Al-Muhammadi bayan basmala da shi mai littafin ya kawo ya fara da sunan Allah daman duk aikin da ba fara da sunan Allah ba to yankakken aiki ne ba mai albarka bane duk aikin da zaka kai bismillah shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar da abin da zamu yi bismillah in mun khatama mu ce alhamdulillah ita bismillah wato aya ce daga cikin ayar Qur'ani
a akawalan wasu malamai na ulumul Qur'an ko kuma ita basmala din za ta zama ba'abin wata aya daga cikin ayoyin alkur'ani za ta zama ba'abin wata aya ko dai ta zama aya ce mai zama kanta idan an ɗauka a cikin suratul fatihatul kitab bismillahir rahmanir rahim aya ce ko kuma ta zama ba'abin aya a cikin suratul namli inda annabi Suleiman ya rubuta wasiƙa cewa innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim Allah ta'alu alayya wa atuni muslimin to ala aqwalidi to duk abin da aka fara shi da bismillah annabi Suleiman da wannan basmala ya mallaki duniya Allah ya mallaka masa mutane da aljanu da tsuntsaye ya amaluna lahu ma yasha'u min mahariba wa tamathila wa jifanin kaljawabi wa qudurur rasiyat imalu ala dawud shukran da bismillahir rahmanir mallake ta annabi nuhu alayhi salam shi ba ma a karasa bismillah ba jirgin ruwan nan da ya sassaka aka shigar da mutanen duniya fasuluk fiha min kulli zawjayn ithnayn wa alaka illa man sabaqa alayhi alqawl minhum fala tukhadibni fil ladina zalamu innahum mughraqun nan tafiyar jirgin ruwan giyarsa da tokar dinsa da birkinsa duka wa qalar kabu fiha bismillah mujraha wa mursaha tafiyar jirgin ruwan da tsayawarsa a iya bismillah mujraha wa mursaha in yace bismillah jirgin ruwan zai tafi idan yana so jirgin ruwan ya tsaya sai ce bismillah shi wato sha'air na addini kaman ayoyi ko wasu hadisai ko wasu asararai da za a baka da ayoyi ya danganta da imaninka bismillahi mujraha wa mursaha da wannan sirrin Allah ya tsere da mutanen annabi Nuhu shi kuma annabi Sulaiman da Allah ya bashi mulkin gabas yamma kudu arewa shine annabin da ya mallaki duniya annabi ya mallaki duniya annabi Sulaiman ce rabbi habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab da bismillah ya samu wannan ya danganta kai yaya kake jin abun gurgudun kudin ka ba gurgudun shagalinka a addini ma'ana gurgudun imaninka kaman biro ne da muke buga misali kullum shi biro da kake ganin sa a kasuwa farashin sa daya irin wanda dai zaka saya farashin sa daya shi dai biro ya danganta gurin waye je shi biro ba ya danganta gurin waye je idan ya je gurin wanda ba shi da komai shikenan ba shi da komai in ya je gurin mai komai wannan biran abin da zai ma aiki Allah ne kaɗai ya san wannan to haka a sha'air na addini ke karfin imani haka al'amura saboda haka duk abin da za a yi sai a fara da bismillah yayi bismillah to daga nan sai salatin annabi dan daga Allah sai manzon Allah akwai isharori da yawa yanzu ka ga in ka kalli kwanan mako kadai ran lahadi take ranar farko litinin ta biyu talata uku dan lissafi ne ahad isla salasa arba'a khamsa sai yawmul aruba yawmul juma'a take rana ta shida sai kuma yawmul sabat su yahuda ta suke tunda Allah ya aiki a kwanaki fi ta ayyamin sun mastawa alal arshi din nan so su yahuda sai suka ce to Allah tunda ya huta ranar asabar ai gajiya yace wa ma masana min lugu kariya kuke mu gaji wallahi ba ma gajiya inji Allah sai suka Allah gajiya yayi shi sa suke hutu ran saturday shi sa ba yahudi yake hutun saturday shi tunda Allah yayi sama da ƙasa alhadi litinin talata laraba alhamis juma'a sai ya dakatar da aiki ran asabar suka ce to Allah gajiya yayi mu ma mun hutu zami har yanzu za yahuda suke hutun asabar shine saturday ba aiki su kuma nasara suka da sunday an ba su sai juma'a ba su karba ba su yahudawa suka ce ba sa so ranar hutun Allah suke so saboda Allah ya gaji Allah ya ce mu gaji ba wallahi ba yahude dan iska ne ya sha cewa Allah marowaci ne ko Allah matalaka ne sun ce yadullahi magalula Allah ta bari ya dahu mabusu da tani yufibu kaifa yasha zaka ji irin wani ko daga da sabbi Allah qaulal ladina qalu inna Allah faqirun wa nahnu agni Allah sai ƙarya suke ya ayyuhan nasu
أنتم الفقراء إلى الله والله هو الغني الحميد إن يشاء يذهبكم ويأتي بخلق جديد وما ذلك على الله بعزيز. saboda haka in ka dubi kwanakin mako yawmul ahad tunda Allah ce kul huwallahu ahad shi Allah shine ahad to in kai mudafun da mudafun ilayhi ranar Allah da za ta koma ma shine ma ishara da yawmul ahad rana ce ta Allah al ahad yawmul ahad. to daga lahadi duk yanda zaka motsa rana ta biyu ta manzon Allah ce mun faɗi tarifin abin da aka ba annabi cikin littafi ashe kenan daga Allah sai annabi ko baka da karatu kwanan mako haka yake nuna maka ko baka taba zuwa makaranta ba daga lahadi baka isa ka tafi talata ba dole sai ka biyo halaran manzon Allah hadaratis sina shaykhul islam yana halilayya murradi ala hadaratis sina uqabbilu banatul fuadul mumanzaki. to tunda ku an yi basmala to sai salati da manzon Allah shi Allah ya hada sunansa da manzon Allah in mutum ya shekara 100 yana kafirci in yazo zai musulunta sai dai ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah sai ka hada sai ka hada sunan Allah da manzon Allah zai karba a huduba a ta aure a huduba ta juma'a a kowane irin abu sai ka la ilaha illallah a iqama a kiran sallah la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. saboda haka ya kawo salati ga manzon Allah sannan mai wannan littafi shaykhul islam ya kawo sunansa mujarradan bai faɗi sunansa ƙararai ce shi malami bane ko ustazi ko wani bahari ya ambaci sunansa ƙarara ya ce yana mota cikin jamala ta ubangiji sannan ya ambaci cewa wannan littafi ne wanda ake kiransa alfaidul ahmadi kwaranye na ahmadi shi ahmad sunan manzan Allah ne daga muhammadu sai ahmad kuma manzan Allah yana kiran wannan suna na ahmad yana ana bushara isa ni bushara ce ta annabi isa tunda Allah ya ce tun lokacin da annabi isa ya ce ya ku bani isra'ila ni ma'aiki ne zuwa gare ku kuma ina mai gaskata abin da ya zo kafin in zo na daga attaura kuma ina ba ku bishara a nan gaba da wani gagarumin manzo da zai zo bayan na tafi sunansa ahmadu shine wa mubasharan bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu ahmad to manzo Allah kenan to wannan kwaranye ne daga wannan hadara sunan manzo Allah ne yace godiya ta tabbata ga Allah da siffofi wato macika ga Allah shi Allah tabaraka wataala shi yayi kansa da kansa sannan yayi kalmar shahada ya tabbatar da ubudiyya ta manzon Allah shine wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu ina shaidawa hakika annabi muhammadu bawan Allah ne kuma manzon Allah ne domin shi annabi sallallahu alaihi wasallama babban kirarin da zaka yi masa kace Muhammadu Abdullah qul in kana lirrahmani waladun fa ana awwalul abidina annabi shine bawan Allah hakikata Abdullahi shi sa din da Allah zai manzo Allah kirari sai ce wayannahu lamma qama Abdullahi yad'u kadu yakununa alaihi libada subhanallazi asra sai ce bi abdihi Abdullahi kenan manzon Allah kenan alhamdulillah alladhi anzala alkitaba ala abdihi tabarakallazi nazzala alfurqana ala abdihi liyakuna lil alamin nadira to Abdullahi kenan huwa al-abdu haqqan Allah sai hada manzon Allah wannan hasa uku Muhammad Abdullah ibn Abdullah Abu Abdullah kuma a cikin ƴaƴan Abdul Muttalib gaba ɗayan su tun daga Harisu har zuwa wanda yake wato Abu Talib ne ko ka kirawo Abbas dan Abdul Muttalib da wasu na ganin Abbas shine kane ga mahaifin manzo Allah amma ba mahaifiyarsu ɗaya ba wanda suke mahaifiya uwa ɗaya uba ɗaya da mahaifin manzo Allah shine Abi Talib mahaifin sayyidina Ali to gaba ɗaya yayin Abi Talib zaka samu irin su Diraru Muqawqisu da sauransu da irin su Abu Lahab da sauransu amma duka a ciki wanda Allah ya kaddara aka sa masa Abdullah tun a fitara tun a zamanin jahiliya sai Allah ya dauko wannan suna na Abdullah ya sa sunan mahaifin Annabi kuma babu irin sunan dan ka san shi Allah ya riga ya zabi iyayen tintini kai zaka dinga waige shi ne mahaifin manzo Allah sunansa Abdullah aka zabi sunan mahaifiya Allah ya kawo sunan mahaifiyar manzon Allah wai koda da masu gani koda masu wani bincike Allah ya ce ku gama binciken ku mu a gurin mu sunanta Aminatun tun mun amince da ita ba abin da za mu tafe ta kawai mu a gurin mu mun yarda da ita ji Allah
saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine Abdullah. Kuma su waɗannan magabata na manzon Allah ba ma magana sayyida Amina da sayyidi Abdullahi ba, har sama irin su Shaybatul Hamdi Abdul Muttalib din kenan, irin sa Hashim ba matarsa Salma, irin sa Abdul Manaf da sauransu har zuwa Adnan. Idan fatara ta samu zamani ba Allah ba ya wa waɗannan mutane azaba, saboda ya ce wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasulan. saboda haka annabi sallallahu alaihi wasallam shine Abdullah. ya kawo wannan, ya kawo salatul fatiha gurin a cikin shi wannan littafi na al-faid al-ahmadi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wa al-khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wa la hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ya fara cikin littafin cewa bayan haka, yayin da Allah mamallaki na gaske ya so ya bayyanar da wannan haske na manzon Allah a samar da halitta ta ciki, domin asalin haske Allah shine haske, kuma ya kira manzon Allah da wannan haske, domin kamar yadda Allah yake Ra'ufur Rahim, ya ara manzon Allah wannan suna Ra'ufur Rahim. dan da Allah ya ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma antum harisun alaykum bil mu'minina Ra'ufur Rahim. Allah shine Ar-Ra'ufur Rahim, amma ya bai manzo Allah aran wannan sifa, aro ya bayar asalin sifar da Allah ce. Saboda haka hasken da Allah ya ce Allahu nurus samawati wal ard mahalu nurihi kamishkatin fiha misbah al-misbah fi zujaja az-zujajatu ka'annaha kawkabun durriyyun yuqadu min shajaratin mubarakatin zaytuna la sharqiyyatin wala garbiyya. Haske hakikatan Allah ya kaje kuma can yana cewa qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin. Haske ya zo muku daga Allah, nan gurin hasken manzon Allah yake ne, kitabun mubin alqur'ani yake ne. shi da aka jawar salam yana ce ma bada wa biqa'ul ardu zulmun wa zulmatun fa tarakatul arjabi dal'ati ahmad. Ya bayyana a lokacin da duniya zalunci ne da duhu, az-zulmu zulmatu yawmal qiyama. To bada wa biqa'ul ardu zulmun wa zulmatun fa tarakatul arjabi dal'ati ahmad. Manzon Allah ya bayyana a lokacin duniya zalunci ce kawai, tabargaza ake, mai karfi yana danne mara karfi kawai, kamar yanda zaka sa fina-finai na namun daji kaga zaki ya buga da a guje ko barewa a guje ya kure mata gudu, to irin wannan rayuwar ake yi. To Allah tabaraka wataala ya turo manzon Allah ya saita duniya a takaitaccen shekaru, ya nazzama ta, ya dora ta akan shari'a sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Bada wa biqa'ul ardi zulmun wa zulmatun fa asharaqatil arjabi dalati ahmad. Ya bayyana a lokacin sasannin kasa zalunci ne da duhu, amma kasa ta dau haske da kullowar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da Allah yayi nufin zai ainihin ya halitta, to hasken annabi sallallahu alaihi wasallama ya kaga daga hasken sa, wato wannan haske na sayyidina rasulullah shine nurul akwanil mutakawwinatil adami. Ga wanda yake karanta wazifa kullun zai karanci jawharatul kamal so 12. nurul akwanil mutakawwinatil adami sahibul haqqir rabbani man sunniya bi nuril akwani huwa rasulullah. Man sunniya bi nuril akwani, wa aka ambata shine nurul akwan, hasken kasantattu shine manzon Allah. Domin duk abin da ba Allah ba sunansa kaunu, duk abin da ba Allah ba annabi ne gatan wannan abin, saboda Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Shi ko al'alam a lugar larabci kullu ma shi Allah fa huwa alam, domin yana nuna ma akwai mai shi, alama ce ta akwai Allah. Duk abin da ka sani ba Allah ba, to alama ce ta nuna ma wannan abin daga Allah yake. Wa fi kulli shay'in lahu aya tadullu ala annahu wahid. Saboda haka annabi sallallahu alaihi wasallama hasken nan nasa Allah tabaraka wataala ya kaga tun kafin hijabai, kafin al'arshi da abin da ke gefen al'arshi. Allah ya sanya wannan haske ya zama ginshiki na haske, yana tasbihi ga Allah tun kafin lu'lu'anya. Domin akwai aqwalai na hadisi cewa farkon halittar Allah ad-durra, wannan durra din hasken manzon Allah ne. To tun kafin durra, kafin al'arshi da kursi da shekara 200. A cikin littafin
Shehu Ibrahim ya kawo wato hadisin nan daga Sayyidina Aliyu Allah ya kare da gare shi yake cewa Allah tabaraka wa ta'ala ya halitta hasken manzon Allah kamar yadda Sayyidina Ali ya faɗa daga manzon Allah Allah ya halitta hasken manzon Allah kafin sammai da kasai kafin al'arshi kafin hijabi kafin aljanna da wuta kafin duniya da lahira kafin annabawa da shekara 624 a shekara irin wacce ta dace domin akwai ayyamur rabbi akwai ayyamud duniya akwai kuma ayyam na kullum huwa fi sha'an yanzu a ayyamur rabbi mu a nan duniya 24 hours shine kwana daya wuni da kwana 24 hours shine wuni da kwana amma a ayyamur rabbi ba haka bane shi a ayyamur rabbi daga karfe 7 a misalinka daga karfe 7 ta misalinka zuwa 12 shine lokacin da za a yi zauna Allah ya zartar da hukunci a fagen kiyama fa kaifa tattakuna in kafartum yawman yaj'alul wuldana shiba as-sama'u munfatirun bi kana wa'duhu maf'ula to wannan dai wanda za a yi daga karfe 7 a sabil misali zuwa 12 sai wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'udun wuni daya a gurin Allah a ayyamu rabbi amma idan a ayyamu yawmul qiyamati ne kuma da zamu magana akai shi ba haka yake ba a ayyamu yawmul qiyama wannan tsayawa daga karfe 7 zuwa 12 an gama hukunci shekara 50 ce ba ma shekara 1000 ba shekara 50 kamar yanda wato wata suratul ma'arij ce take ta sa'ilin bi azabi wa qil kafirin laysa lahu dafa min allahi dhil ma'arij ta'rujul malaikatu war ruhu ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu 50000 sana saboda haka a shekara wacce tafi dacewa da lamarin Allah wallahu alam sannan hijabai 12 Allah tabaraka wa ta'ala ya halitta akwai hijabun kudura akwai hijabun azma akwai hijabun minna akwai hijabun rahama akwai hijabun sa'ada akwai hijabun karama akwai hijabul manzila akwai hijabul hidaya akwai hijabul nubuwa akwai hijabul rufi'a akwai hijabul da'a akwai hijabul shafa'a hijabai 12 kenan a hijabun kudura na farko annabi alaihi salatu wassalam ya bauta wa Allah da tasbihi shekara 12 shine farkon bauta wato laqad abadal maula wa ma samma abidin siwahu wa min anwarihi al-arsh wal falak ya bauta wa Allah shi manzon Allah a yayin da ba mai bauta sai Allah sai manzon Allah to a hijabun kudura 12 yayi tasbihi a hijabun azama shekara 11 a hijabul minna shekara 10,000 a hijabul rahma shekara 9,000 a hijabul sa'ada shekara 8,000 a hijabul karama shekara 7,000 a hijabul manzila shekara 6,000 a hijabul hidaya shekara 5,000 a hijabul nubuwa shekara 4,000 a hijabul rufiya shekara 3,000 na da'a shekara 2,000 na shafa'a shekara 1,000 annabi sallallahu alaihi wasallama ya bauta Allah da tasbihai mutanawwi'at Allah kadai ya san sirrinsa tsakaninsa da manzon Allah shi yasa a daren da za a Isra'i da Mi'raji sai kaji Allah yana cewa fa auha ila abdihi ma wanda ya san ne dan sai da Aisha ta tambaya akan wannan wai me arfan nan a gaya mana yace ai arfa ne sai da Aisha ba a faɗa ai daga ni sai Allah kur ma karabal fuadu ma karabal fuadu ma wacce ta korewa ce wacce ta suna ce ma karabal fuadu ma ra'a zuciya bata wata sarrafantar da abin da ta gani ba ma kawai haka zaka ji Allah tsakaninsa da manzon Allah shine Muhammadu lam ya'rifu ghayru ilayhi shi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam babu wanda sai Allah ga wata kasida nan ta zo a cikin wannan littafi na Al-Faid Al-Ahmadi wanda Abbas dan Abdul Muttalib shi ya bi manzon Allah da ita manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dawo daga yaki da yake su ainihin wannan jini na Banu Hashim mutane ne wanda da mace Allah ya zaɓi shawa ya zaɓi ne adna suna da kaifin kwakwalwa tun a jahiliya kowane ɗaya daga cikin silsilan manzon Allah in ka ji tarihin za ka gane daman Allah ya zaɓi wannan mutane to abubuwan da aka gani a cikin manzon Allah da haihuwar manzon Allah shine Abbasu yake faɗa a nan yace zai yabi Annabi sallallahu alaihi wasallama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yace ka yabe ni kada Allah ya zubar da haƙoranka
shine Abbas dan Abdul Muttalib yake cewa min qabli hatif fi dhilali wa fi mustawda'in haythu yakhsafu al-waraqu thumma habatta al-bilad la basharun anta wala murqatun wala alaqu mutahharan tarkabu as-safina wa qad aljama nasaran wa alahu al-gharaqu wa rasana al-khalil muqtasaman tajulu fiha fala tatariqu tajulu fihi fala tatariqu malamai sun yaka wani tajulu fiha cikin wannan wuta ta annabi Ibrahim ko tajulu fihi kana kewayawa a tsatsan annabi Ibrahim falata ta tariku tunqalu min salabin ila rahimin idza ma ba alamun badada bu hatta tawabaitukal mu'aymin min khindiba aliyata ta nubu wa anta lamma wulita inji Abbas dan Abdul Muttalib wannan sunna ce muqarrara a gaban annabi akai wannan kasida ta Abbas dan Abdul Muttalib yace wa anta lamma wulita ya rasulullahi kai a lokacin da aka haife ka asharaqatil ardu azata yake wa ba'ad bi nurikal ufuq sasanni sun yi amshe da sanka wa nahnu fi zalika biya'i wa fin nuri wa subul rashad nahsal Abbas ne yayi wannan har annabi yace to kada Allah ya zubar da hakoranka la yafdhilillahu fa'aka Allah kada ya zubar da hakoranka ko kada Allah ya saka mai in'ina ko Allah kada ya saka wanda zaka faɗa abu cikin abin da bai yarda ba ma'ana Allah ya tsarkake harshenka sanan malamai suka fahimci wannan ma'anoni cewa masu yaban manzon Allah hakoransu suna dadewa ba su zube ba saboda wancan addu'a masu yaban annabi hakoransu suna dadewa ba su zube ba alhassan salin ka duba hotuna da shakal islam za ga a tsufansa irin wannan in wani tsohon ne ya zama wawulo in wani tsohon ne a daidai wannan lokaci ya zama wawulo to ana samun karfin haƙori a cikin yaban annabi kuma ana samun karfin fasaha dan ya ce idza kamila fikri madatu muhammadan fasirtu zakan azzari bi iyasi tu bi uliyal afaqu hatta ka annani ushahidu gaibal gaibi dunan wa'az ko zaka ji na alayhi salatu wa salamu wa kullu lisanid dara la atalajilati ina fata a samu fasaha da zaka wadda ba zan dinga yin inda ko ina ba to saboda haka manzo Allah shi ya fara wa Abbas wannan addu'a la yafdhillahu faka to da nan baitoci da makaranta akwai su baitoci guda biyu da ya kawo bayan wannan na lisanul dini ibn al-Khatib al-Andalusi wanda yake cewa min wato ya mustafa min qabla nishati adamin wal qawlu lam tusalu agalahu ayrumu makhluqun sana'aka ba'da ma asana ala akarajil kallahu wadancan kasidu da muka karanta su wato yabo ne tsantsana na annabi a gaban annabi wato min qabla hadibta tun kafin halitta kai tsarki ya rasulullahi min qabla hadibta fi zilali wa fi musawlin tun kana cikin aljanna ya koma da sirrin manzon Allah ne wato tun na Hawwa'u da annabi Adamu lokacin wata fiqaya hasbana alaihima min warqil janna sai ce summa battal bilada sannan ka sako gari ka shigo duniya la basharun anta ba mutum ake kallon ka a lokaci ba wani da aka ce annabi ya bayyana cikin halitta ba mutum ba kai ma din ka biyo irin wannan wa kada khalaqakum atwaran Allah atwaran tun daga bayan annabi Adamu halitta tana nan to abinda Abbas yake ga manzo Allah kenan la basharun anta wala murgatun wala ala mutahhara kai abin da aka cewa ne tarkabus safina ka hau jirgin ruwa ya rasulullah a gaban annabi Abbas yake ga manzo Allah ka hau jirgin ruwa kaman yaya abinda ake nufi jirgin ruwan annabi Nuhu kenan wanda muka faɗa wanda birkinta total dinta giyarta shi wannan jirgin ruwa bismillah mujraha wa mursaha saboda haka wato tarkabus safina wa qad aljama nasaran a lokacin aljama nasaran wa ahlahu al-gharu nutso ya dilmi yadda wala ya uka wa ya gusa wa nasara faqad adallu kathira wanda suratul nuh ta kawo wato aljama nasaran wa ahlahu al-gharu warata narar khalili muqtataman kuma ka gangara cikin mutar annabi Ibrahim kana koya tsatsansa taduli fihi kana tsatsan annabi Ibrahim domin silsilar manzo Allah za ta da annabi Ismail ta da annabi Ibrahim sannan ai sama taduli fihi kana kewayawa a tsatsan annabi Ibrahim falasa ta tarku gashi baka konewa ko taduli fiha kana kewayawa a wuta din shine kullu ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim falata ta tarku sai yace tunqalu min salabin ila rahim ana ciro ka ya rasulullahi min salabin daga tsatsanni na ainihin wato tsatso na ainihin wato mazaje tsarkaka ila rahimin in zuwa mahaifa ta mata ya tsarkaka idan maza alamun bada da buku idan halitta za ta kauce sai ka bi inda tafi sarki ma'ana tafi tsarki halitta tafi tsarki a cikin family nan annabi yake bi isa imam al-busiri ya kawo su baituka a cikin hamziya yana cewa
لم تزل في ضمائر الكون تختار لك الأمهات والآباء صل يا ربنا وسلم على من ما مضت فترة من الرسل إلا بشر القوم هذك الأنبياء wannan shi ma Imam al-Busiri yayi isbasi ya tsaye sana cewa irin wannan tsarki na manzon Allah wato tunqalu min salabin ila rahimin idan ma za alamin bada da baku hatta tawa baitukal muhaimin haddai wato al-muhaimin sarki matattara Allah kenan ya tattaro baitaka gidanka min kindifa daga wata mace da kira kindifa ita kindifa matar Iliyasu ce Iliyasu dan Mudaru wadda ta haifi barazan mazaje Larabawa har balarabe in ya kai ya kawo zai dinga tinkawo kai malam ni jinin kindifa ne domin ta haifi mazaje da yawa kuma an ce an ji tarbihin manzon Allah a jikinta ita kindifa ta tanu duku wa anta lamma wulita asharqatal ardu wa la arbi nurukal ufuku fa nanu fi zalika biyai wa fi nuri wa subul rashad nahtaribu hai zuwa karshen dai wannan kasida ta Abbasu dan Abdul Muttalib sannan wannan kasida ta Lisanuddin Ibn Khadiba Andalusi ya ce yan halittu tun kafin halitta annabi Adamu min qabalin shata Adamu wal kaunu lam tutalahu agalaku a lokacin ita kanta halittu ba a bude musu ba daga kullewa domin halittu a kulle suke annabi ne ya zama fatihu lima ugulika domin shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wannan ayati da Allah yake cewa alastu bi rabbikum Allah ya tara halitta a alamul zarri Allah da ya tara halitta yace ba ni ne ubangiji kuma kowa sai ya tsit ba wanda zai iya baiwa Allah amsa saboda Allah ahadiyya yake shi kuma manzo Allah shine ahmadi to ba wanda zai baiwa Allah amsa sai manzon Allah ne ce anta rabbuna bala anta rabbuna kai ne ubangiji mu sannan sauran halittu suka bada amsa yana cewa ya lal imamil mu'tala shaykhul islam ya lal imamil mu'tala mata ajaba bi bala laula hudamu muskila lidun ma qadiyin jin da ba dan manzon Allah ba ai da an samu muskila saboda an ce wane ne ubangiji ba wanda ya amsa manzo Allah ne ya amsa bala anta rabbuna to annabi sallallahu alaihi wasallama shine wanda ya buɗo halitta ma'ana a dalilin Allah ya buɗo halitta a dalilin manzon Allah Allah ya buɗo halitta fa awwalu khalqillahi nuru muhammadin wa halal li asladil ladina qad salamu farkon halittar Allah hasken annabi to anan ma shi shaykhul islam ya kawo salatul fati kwarai da gaske Allahumma salli ala sayyidina ولك والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. شر الإسلام يا كوسك جدا أبدا تفو بمدهك الأفواه يا خير من ينتاجه الأواه دوبو كثيرة ma'ana cewa har abada ba kuna suna tashin kai shi da yabanka ya fiyayyen wanda mala'ika jibril ya dinga kai kawo zuwa gare shi malaika jibril taraddada jibril al-aminu li ahliha qadiman wa mika'il wal amru ajsam madina dai malaika jibril nan ce gurin shawagin sa nan ce airport din sa nan ce railway din sa nan ce tashar da kai kawo shi malaika jibril saboda haka ya yabe annabi da wannan sannan yace an rawaita cewa annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce farkon abin da Allah ya halitta hasken sa daga hasken sa Allah ya halicci komai wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana magana da sayyidina Umaru yace ya Umar ka san ni ko waye amsa dai sayyidina Umar yace bai san hakikanin manzon Allah ba don babu wanda ya san hakikanin manzon Allah sai Allah domin Uwaisul Qarani da yazo a zamanin sahabbai bai zo a zamanin manzon Allah ba amma manzon Allah ya bada bisharar sa ya bada wasiya akan Uwaisul Qarani sayyidina Abubakar bai gamu da Uwaisul Qarani ba amma sayyidina Umar ya gamu da Uwaisul Qarani abinda Uwaisul Qarani ya faɗa a takeice tayi antum ma arabtum Muhammadan wallahi ku san hakikanin manzon Allah ba illa zillahu sai inuwa shine Muhammadu wato lam ya'rifu ghayri ilahi dikan wa mari amin khairil anami Muhammadin nake son kawo wa mari amin khairil anami Muhammadin suwa zilli sai inuwa a takeice dai sai na Umar yake bai san manzon Allah ba yace ni ne wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya halicci haske na kafin komai wannan haske ya sujjada ga Allah tsawon shekara 700 irin na wannan ne
shekara 300 saboda haka farkon abin da yayi sujjada ga Allah haske na ne daman tun a farko mun gaya ma kul in kana lirrahmani waladun fa ana awwalul abidin tana da fasarori da yawa a gurin malaman tafsiri amma su ne ma ishara shine farkon mai bautar Allah shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama saboda haka sai na Rasulullah sai na Umar ya Umaru ba dan alfahari na gaya ma wannan ba shi babban alfaharin manzon Allah ka kira shi Abdullahi shi ka kira shi Abdullahi kadai a yayin da kiristoci suke ganin ai kaskanci ne ka ce da Annabi Isa bawan Allah bayan shi faɗa da kansa yace inni Abdullah atani alkitaba wa ja'alani nabiyya amma suna ganin ai wuce dan ai Annabi Isa ya wuce a kira shi Abdu sunansa Allah ko dan Allah a wa ma waladar rahman Allah da yayi faɗa ba lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad to manzo Allah ce shi bawan Allah ne shi ma Annabi Isa din ba shi yace shi dan Allah bane ba shi yace shi Allah bane tunda Allah tabaraka wataala zai ce wato anta qulta lin nas takhizuni wa ummi ilahaini min dunillah ai zai wannan ga Annabi Isa ga Allah ga wadanda suka ji Annabi Isa Allah ne je kai ne ka faɗa shi wallahi Allah ba ni bane ina faɗa ai ka sani ai ka sani ka san abin da yake zati na ba san abin da yake zatin ka ba ka san abin da yake zuciyata in kuntu qultuhu faqad alimta ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsika haka alqur'ani ya tabbata mana yace lokacin da ka karbe ni zuwa sama kai ka san yanda suka yi in za ka yi musu gafara bayinka ne in kuma za ka yi musu azaba to kai na san dai kana da gafara dai da rahama lallami yake to a ranar ta Allah ce yau mai fa'us sadiki na sulhu yau rana ce yau la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha ya qalbin salimin saboda haka a ranar ta manzon Allah ce fa ya laha min hutta jawabuhu fil hutta min rabbihi satuta wasfa ladaina tuqbali rana ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda haka dai yan uwa saboda lokaci muke dubawa abu ne na time wanda an aje lokacin da za a karanta sallallahu alaihi saboda haka dai manzon Allah ya ga sayyidina Umar wannan cewa daga haske na Allah ya halicci al'arshi da kursi da lauhil mahfuz da alƙalami da hasken maganai da hasken kan hankula na ma'arifa ba dan alfahari ba ka tuna lokacin da Allah ya riƙe alƙawari a kaina wa idza akhadha Allahu mithaqan nabiyina lama atatukum min kitabin wa hikma Allah sai dai tara annabawa da manzanni yace zan turo ku zama annabawa manzanni amma sharadi idan manzan Allah ya bayyana za ku zama ku sahabbansa ne masu taimakon kowane annabi sai da ya sayinin iyar da Allah yake fajadu wa ana ma'akum min shahidina sannan sai a turo annabawa kowane annabi da manzan Allah ya riske shi to ya zama sahabin manzan Allah shi sa annabi Musa shine mai kujera ta uku kujera ta kololuwa a cikin halittar Allah manzan Allah ne wanda in kai yo kasa ma'aikatar wanda zaka samu ma'aikata ce ko office ne na annabi Ibrahim alayhi salam kuma shine khalilullah yana gaba da annabi Musa shine kalimullah amma da matsayinsa a annabi mursali kuma kalimullah kuma yana daga cikin ulul azm wa idza akhadna mithaqan nabiyina wa minka wa min nuhin wa ibrahim aiza dai annabi wai sabani maryamu akhadna minhu mithaqan galiza to annabi Musa da kansa yake burin ina ma shi yana daga cikin al'umman manzon Allah ba wai mun fi annabi Musa bane a'a irin alhairin nan ne ta kaci arzikin babba irin alhairin nan ne ka ci arzikin babba kada ka yi a kai dan cikin al'ummar manzon Allah ai daga jin wannan cewa tamanna kalimullahi law kana wahidan min ummati khairil khalqi zaka maqaluhu cewa annabi Musa yayi burin ina ma shine kai ko shine ni ba yanzu ana ikiti wato kadiya ce da za a yi hukunci cewa kai kafi annabi Musa ba haka ake ne ba ane ma magana kana cikin kujera babba ta al'ummar manzon Allah tunda ya ce ma kuntum khayra ummatin ukhrijal lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah kana wannan kujera ce ma'ana kana cikin wannan fada ai da yawa na ga mutum akan titi yana jiran mota ya tare wannan take tsayawa ya tare wani a fito da wata jeep ta miliyoyi ta wani mai akwai amma akwai wani katon kare a ciki karan na mai motar ne kuma ga alaran ma da rawani da komai yana jiran mota ta zo wata mota ta zo fi ta wuce shi da kare a ciki shin karen ya fi alaran ma ne a shi motar ta asali ta mai mota ce shi kuma karen albarka ya ci ba wai dan ya fi wancan alaran ma ne na ɗaya ba kuma alaran ma dai ta jan rana motar ma ta kizo an ba sa ba sai dai ta ba sayyada amma ga kare san a mota kuma wannan karen fa har likitoci ne da shi
amma ka samu kuma dan mutum yana rashin lafiya sai an je ana bara an rubuto mun kati a asibiti ga karnuka suna da likitoci permanent an aje musu to haka wala kada karamna bani adama tana nan amma tan wani abu ne yaso shi za mu al'umman manzon Allah in ka ji an ce wato annabi Musa yayi burin ina ma shine mu ba ana nufin daga zaka ce kai ka ba annabi Musa ba wane mutum baka kai wannan matsayin ba za ka fi kowane annabi ba to amma albarkar ubangidanka kake ci shine Muhammadu Rasulullah sallallahu mun gode saboda haka wannan shine wato alƙawari na annabawa cewa Allah tabaraka wa ta'ala ce duk wanda ya juya baya to yana daga cikin masu ragewa kai lada masu fita daga dokar Allah fasiqun Allah yace annabawa ba su da wannan siffar annabi baya saban Allah annabi baya saban Allah tarku aula kurun ake cewa tarku aula to mu ake gayawa duk mutumin da yazo a zamanin manzon Allah annabi ya faɗi abu kaza a hadisi ka ji ka gane kuma hadisin nan ya inganta ka ji wai kana da wata riyawa ina ma ba haka akai ba ko baka da imani in dai hadisi ya inganta na manzon Allah annabi ya ce a barka za ka kai ba za ka iya bari ba ai yanzu lokaci ne na wayewa civilization ake zamani yanzu kaza kaza to mutum ba shi da imani ko da kuma mutum musulmi ne domin za ka iya samun musulmi amma ba mumini bane kowane mumini musulmi ne amma ba kowane musulmi ne mumini ba kamar yadda kowane musulmi mumini ne ba kowane mumini ne musulmi ba wannan sai ka kuma hadisin nan na farko da ake karantawa tun muna yara ko da yake ma yanzu ma a yaran mu بينما نحن جلوس عند رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات يوم إذا طلع علينا رجل شديد بياض الثياب شديد سواد الشعر لا يرى عليه أثر السفر ولا يعرف منا أحد حتى جلس إلى النبي صلى الله عليه وسلم فأصل ركبتيه إلى ركبتيه ووضع كفيه على فخذه فقال يا محمد أخبرني عن الإسلام فقال الإسلام أن تشهد الله إلى إذ غيره فأخبرني عن الإيمان يا جامع فأخبرني عن الإحسان هذا شيء كان سبني مشاكل الدين sai ka zama musulmi sannan za ka zama mumini sannan ka zama musulmi haka ƙarshe yake cewa al-isan an ta'budallaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka kace ce ajini an sa qala mal mas'ul an hadi al min sa'il min sa'il qala fa abini an amarata qala anta lidal amatu rabbataha wa anta rufata al-qur'an aisha yataqawluna fil bunyan thumma talaqa faradustu maliyan thumma qala ya umar atadri man sa'il qultu allah wa rasuluhu alim qala fa innahu jibril atakum yu'allimukum dinakum haka hadisin ya kawo wato cewa wannan mataki kowane mumini musulmi ne amma ba kowane musulmi ne mumini ba sannan kowane musulmi mumini ne ba kowane mumini ne musulmi ba wato kenan kowane musulmi mumini ne musulmi ne amma ba kowane musulmi ne zai kai matakin imani ba shi za a lamarin manzon Allah ba sai masu imani a salati ba ta kai yayi wannan su ba in ka ce yayi wannan su gama gari kenan ya ayi wannan su inna khalaqnakum min dhakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum inda Allah ya ayi wannan su aka ce amma idan aka zo da'ira ta irin wannan zama na lamarin annabi wallahi sai masu imani يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه ذاك يوم سمع أشي إن بايش الدين يزو شيء ذاته إذا من ذا الله يأب كاغاني أحاديثي كما كتير أي جدادين كيني ونقوى إيماني نبوا سورة الله شو وما كان للمؤمنين ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن تكون لهم الخيرة من أمره saboda haka annabi sallallahu alaihi wasallama wato su annabawa Allah ya kaddara sun bi manzan Allah yanzu gaba ta wuce bayan adda saura inji wani dan kasa wani mawai yace gaba ta wuce bayan adda saura yanzu wanda yake cikin al'umman manzan Allah da kai ake da ni ake da ku ake annabi ya ce kaza mun ka shigar da san zuciya to mun faja baya sai dai musulunci ba imani ba Allah ya ba mu yi sallama manzan Allah to wannan kenan wato sayyidina Jabir an Abdullahi Shafar Islam ya kawo wannan hadisi na sayyidina Jabir cewa ya tambayi manzo Allah me farkon halitta yake Jabir Allah ya halitta cikin annabinka tun a zamanin ba lokaci ba lauhil mahfuz ba a janna ko wuta ko wani mala'ika ko sama ko gasa ko ne farin wata ko aljani ko mutum Allah tabaraka wa ta'ala ya kakkasa wadannan haske daga cikin kaunu yayi sammai da kasai da sauransu ai zuwa dai karshen kashe-kashen wannan rabe-raben haske da aka yi daga karshe wannan haske Allah da ya tashi zai halicci annabi Adamu ya halicce shi da tafin kudurarsa ne wato ma khalaqatu bi yadayya da Allah yake cewa Allah ya halicci annabi Adamu da tafin kudura kuma ya sanya wannan haske a bayan annabi Adamu wanda kissa ta annabi Adamu suratul baqara ta kawo kamar yadda Allah ya ga mala'iku
wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa qalu atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak qala inni a'lamu ma la ta'lamun wa 'allama adama al asma'a kullaha thumma 'aradahum 'ala al malaikati fa qala anbi'uni bi asma'i ha'ula'i in kuntum sadiqin zuwa karshe to amma alai halin dai hasken annabi na hakika shine abun dubawa a wuri an aje hasken manzon Allah tsadan annabi Adamu yana kirkirawa malaiku suna bayan sa suna kallo sai Allah annabi Adamu yake cewa ya ubangiji me yake ga malaikun nan suke kallo na sai Allah yake suna kallon hasken manzon Allah ne wanda zan fita shi daga tsadanka kuma shine annabin karshen zamani sai ya ce to yana roƙon Allah ya sa masa wannan haske a inda malaiku za su dinga gaba da shi suna ganin sa yana ganin su aka ciro wannan haske aka sa shi a goshin annabi Adamu yana haskawa malaiku suna kallon annabi Adamu daga nan ya sake roƙon ubangiji a dawo masa da wannan haske inda shi zai dinga ganin haske aka dawo shi aka dawo da shi dan yatsa sababa wannan sababa laraba suke kiransa amma daga bayanan musulunci sai aka mai da shi musabbiha har yanzu idan kace sababa din sababa amma musabbiha wanda ake tasbihi abin da yasa balarabe ya sa wannan sababa wato daga sababi rigima tashin hankali duk lokacin da dan adam ransa ya baci in zai wuni sai kaga ka kiyaye wannan zai nuna ma da zaka bata mutum rai sai kaga ka kiyaye ne zaka zama na ai wasa yake ba da gaske yake ba amma in nuna ma wannan kace kai ka san ni ba san ka bane to ya gane cewa to shi da laraba suka san abin sababa amma da tawbihi ake da shi a cikin tayya to an zawa na Adamu wannan haske a cikin wannan dan yatsa ya roki ubangiji akwai ragowar wasu hasaken sai Allah ya ce akwai ragowar hasaken sa abban manzon Allah mai budewa da ya kasida ya ce mu masoya manzon Allah ne sabban sa gaba daya hakan take mu masoya manzon Allah ne masoya sabban annabi karan kasa kar yawwa wannan shine magana ta gaskiya to aka sa hasken sayyidina Abubakar a wasu dan aka sa hasken sayyidina Umar a na kusa da dan kuru aka sa hasken sayyidina Usman a hasken a dan yatsa dan kuru sannan aka sa hasken sayyidina Ali a babban dan yatsa akwai salatu fatiha daidai wannan guri Allahumma salli ala sayyidina والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي الى صراطك المستقيم وعلى اله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين da ku ce mana abuwa larura biyu ta sa muna tari juya yanayi da kuma yawan maganganu to duk dai Allah dai ba mu lafiya wannan haske ne sai na rasulullahi tun daga annabi Adamu yana nan Allah ya tsarkake wannan haske yazo annabi Shisu yazo annabi Idrisu yazo annabi Nuhu yazo annabi Hud yazo annabi Ibrahim har yazo annabi Ismail yazo a tsarkakan mahaifa Abdullahi dan Abbas yana cewa ya kirga iyaye na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai da ya kirga silsila iyaye guda 500 babu wani mutum fasiki a cikin su wato aure ne ya yi manzon Allah shi kuma aure din koda a zamanin fatara aka yi shi to aure ne yana nan shi za yanzu a shari'ar musulunci a yanzu a cikin shari'ar manzon Allah da za a samu mutum kafiri ne bakin kafiri ba maguje yana da mataye guda 4 yazo ya musulunta suka musulunta shikenan auren su yana nan ba wani canjin daurin aure wannan ita shari'ar manzon Allah kuma wannan daurin auren da aka ce ya inganta koda da tulunan giya aka daura auren waccan ta farko da tulun giya 1000 aka daura auren waccan ta biyu da naman alade aka daura auren wannan ta uku da naman biri aka daura aure da yayi a yanzu ma a cikin shari'a manzon Allah to shi yasa aure ne ingantacce ya fi manzon Allah kamar yadda zamu samu yanda mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Abdullahi dan Abdul Muttalib wata mace take ya afka mata ya lalata yace ba zai ba zamu zo daidai wajen saboda haka Allah ya tsarkake wato silsila ta manzon Allah kalman nan ta nasu Qur'ani cewa allazi yaraka hina taqum wa taqallubaka fi sajidina malaman tafsiri sun fassara cewa annabi ya jujjuya a cikin tsarkakan mahaifa da ainihin tsarkakan tsatso tun daga sayyidi wato Abdullahi zuwa annabi Adam ko tun daga annabi Adam zuwa sayyidi Abdullah tun daga nana Hawwa zuwa sayyida Amina Allah ya tsarkake su sai ya zamana wata rana mahaifin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana bacci a farfajiyar harami sai mafarki da ya mafarki sai ga sarkoki guda 4 daya ta fito a gabas ɗaya sarka a yamma ɗaya sarka akan Ka'aba ɗaya ta zama kore bishiya mai ganye liblib amma a cikin mafarkin ya ga wannan bishiya halittun sama da ƙasa a gabas da yamma kudu da arewa sun zo suna jin inuwa da wannan bishiya da gari ya waye
Abdullah mahaifin manzon Allah ya tambaye masu fasara mafarki suka ce abinda mafarkin ka yake nunawa wanda halittun farko da karshe za su imani da shi za ka haifa kuma shine annabin karshen zamani har dai lokacin da auren mahaifin manzon Allah ya zo bayan mataye kyawawa masu dukiya sun nemi ya aure su bai aure su ba ya inganta akwai wata bayahudiya wacce ta ga hasken manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin sayyidi Abdullahi wannan bayahudiya tana ganin mahaifin annabi take wannan shi yake dauke da sirrin annabin karshen zamani sai ce kai samari zo kai lalata da ni zan baka raƙumi 100 zan baka adadin abin da aka fance ka da shi raƙumi 100 saboda akwai wata kissa doguwa dangane da mahaifin manzon Allah lokacin da Abdul Muttalib ya bakancan cewa duk sanda Allah ya bashi ƴaƴa guda 10 ko Allah ya bashi ƴaƴa to zai yanka wanda ya fi so kuma bayan Allah ya bashi ƴaƴa din a lokacin ɗansa kwaya ɗaya ne shine Harisu ana kiransa Abul Haris akan magana haƙori je zamzam bayan an cike ta to Laraba sun masa gori amma da karshe dai an kai ruwa rana amma dai sun sallama ya gari je zamzam din to gorin yaya da aka masa yake yayi wa Allah alƙawari in dai Allah ya bashi aya sai yanka wani to kuma mahaifin manzo Allah shi Abdul Muttalib ya fi son mahaifin Annabi kuma an nuna masa lalle yanka shi kuma suka tafi gurin wata mace wannan kisa ce doguwa wanda Allah ya jika khalifa Isma'il na Shehu Mantiyani ko yaushe zo irin wannan guri sai ya maimaita wa ma'adarsa maulidi wannan kinsa sai ya maimaita ta dan ni tun kafin ga kinsar da jawaban khalifa Isma'ila na da take sannan to dogo kinsa ce dai an fahimci mahaifin manzon Allah da raƙumi ɗaya kamar yadda aka fahimci annabi Isma'ila da abin yankawa da Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa wa fadainahu bi dhibhin azim wa tarakna alayhi fil akhirin to shi manzo Allah yana yi wa kansa kirari da cewa ana ibnu zabihaini ni dan ababan yanka ne ma'ana yana ishara ne da ainihin annabi Ismail da kuma sayyidi Abdullah to saboda haka ita wannan bayahudiya wacce ta ga hasken manzon Allah a goshin mahaifin manzon Allah sayyidi Abdullah tace qad alayya shine larabci walaka mislu ma fudita bi ka zo kai lalata da ni zan baka abin da aka yi fansa da aka fanshe ka da shi da kuma ɗaya sai yake cewa a'a ni da aikata haram wallahi gara na mutu halal ba gagara ce ba zai ci gaba da nemo halal aure kenan to yake cewa ɗa yana kare mutuncinsa ne da addininsa to yaya al'amarin da yake nema na da shi to wata rana ana nan a kwana ta shi ita wancan bai hudiya mun san sunanta ita wacce mai hudiya amma faɗin sunanta a cikin gama garin musulmi zai zama akwai matsala galiba yawa amma sunanta wato sunan yar manzan Allah ne da ita yar manzan Allah mashahuriya to ita wacce mai hudiya sunanta kenan saboda manzan Allah yana da fawaɗin da yawa sunan mahaifiyarsa Fadima sunan mahaifiyar mahaifin manzan Allah Fadima su ta ma kanta wannan bai hudiyar da ta karanta attaura ta fahimci attaura domin attaura ta zo da sunan manzan Allah karara ta zo da alamar manzan Allah a shekarar da za a haife shi mahaifansa da inda za a hijira kai ai ba ma maganar manzan Allah ba hatta sabon annabi attaura duk sai sai bayani tunda Allah ya ce Muhammadu Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama bainahum تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا فيما هم في وجوههم من اثر السجود ذلك مثلهم في التوراة شيني محل شاهد ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الانجيل الله يشكى بدا صفانتا sabon manzan Allah to ita waccan bai yahudiya ta karanta ta gane allazina atina ul kitaba ya'rifuna kama ya'rifuna abna'ahu tace mahaifin manzan Allah ya lalata da yace a gaskiya shi aure yake nema to wata rana shi mahaifin manzan Allah yana ga mahaifiyarsa mai suna Fatima kuma daga cikin Fatima din ta mahaifiyar sayyidina Aliyu sunanta Fatima bintu Asad sunanta Fatima da lokacin da ta rike manzan Allah annabi yana kiranta ummi ba'da ummi wannan baba ta ce bayan baba ta yi wafati a lokacin da ya tamata ya sayi na Ali ta rasu idan wannan tarihin ne annabi da aka haka kabari yace kada a sa ta a cikin kabari sai da ya zo ya kwanta a cikin kabarin sai da annabi zai kwanta a cikin kabarin mahaifiyar sayi na Ali ya kwanta yi miƙe sannan ya doke a sata ta kaga shikenan hadisin nan na Imam Bukhari da yake cewa duk wanda ya mutu annabi Muhammad ake kawo cikin kabarin sa a ce mata kunu fi yanar rajuli ya ani Muhammadan kaga ita zai ce to ni ne rike shi yanzu ma ya fita daga nan
wa ma ma yasal al-abd bi kabari an kuma ko garka da yawas bali duka ilmu saboda haka yayi wato ita wannan kaka ta manzo Allah ta nemawa shi ma yayin manzo Allah auren Sayyida Fatima ita ce mafi shahara a cikin yayin Larabawa Qurayshawa aka yi wannan aure a cikin watan Rajab kuma aka dauki a cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a daren Juma'a ran Alhamis kenan da daddare Allah tabaraka wa ta'ala daga daukar cikin manzon Allah yace da mala'ika Ridwan ya bude aljanna ashe kenan ana nuna mana mai farin ciki da watan manzon Allah mai farin ciki da zuwan manzon Allah mai farin ciki da annabi أهلا بشهر الفرح شهر ذهاب الترح وفخرنا والمرح شهر النبي الأفضل شهر الفلاح والسرور شهر به تدور مو شيء بين دور متوجه مكلف وكم فرين تكي من ذا الله هنيئا لإبراهيم لا هلاله هلال بدا للناظرين جماله هلال ربيع فيه جاء محمد فتم لنا البشرى وأما نواله ina duban lokaci kogwa lokaci mun shi kalla mun tsaya wato sallallahu ta'ala alaihi wasallam aka dauki cikin manzon Allah Allah ya umarci malaika ruwa ne bude aljanna kenan mu ba da sadaka mu ba da kyauta mu yanta daurarru waɗanda bashi ya karye musu ko kana bin wani kuɗi tunda masu sauraron mu ta internet yanzu ta social media muna cikin kasuwar kofofin bai kasuwar albarka wato cewa idan wata maulidi ya kama yanda ake zuwa gidan daurarru a tambaye su wani bashi ne ya kai shi kurkuku ba da ganganci ba da tsautsayin karyewar kasu je ka yanto shi ko kuma wani ina bin ka kaza ka kasa abu ya kare to na zai ma kaza ko na zai ma duka saboda lamarin manzan Allah ko kaya kaza farashin sa kaza ne amma saboda zuwan watan maulidi mun yi discount din wani abu duk wannan yana daga cikin wato farin ciki da maulidin manzan Allah da ba da abinci da ba da abubuwa na a sa mutane sururi da farin ciki kada ya zama wasu mu ne in wani abu nasu ya zo za su kimsawa duniya farin ciki saboda wannan abu to amma mu ya kamata ne saboda zuwan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama ka ji dai abinda Allah ya ce a bude aljannar firdausi ya umarci malaika Ridwan mai kira yayi kira a sama da ƙasa wato cewa an dau ciki da shugaban halitta gaba daya an wayi gari gumaka sun kikkife gadaje na masu sarauta super powers a wannan lokaci gadajen su ya karere da larabawa qurayshawa suna cikin yunwa da talauci sai arziki ya zo musu ko ina suka sa wannan shekara ta daukan cikin manzon Allah sunanta shekarar budi da walwala Allah ka kawo mana buɗi da walwala albarkar hakan Allah ka kawo mana ciniki mai albarka Allah ka ɗauke mana dukkanin tsadar da ke na bala'in nan tashin hankali da ake arewacin Najeriya jihohi kama mutane da yin kidnapping ɗinsu da koransu da gurarensu da hana su noma da dukkanin matsaloli Allah ya yi mana alfarmu manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama to haka dai abin ya kasance dabbobi suka dinga firici dabba ta kalle dabba ta ce na rantsa miki da ubangijin Ka'aba an dauki da Annabi Muhammad haka ainihin dabbobin gabas yamma na yamma su gabas na kudu su arewa na arewa su kudu suna bishara haka na a kowane wata sai an samu cikin bisharori a cikin lamarin manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama sai da Amina Allah ya kare da gare ta ta ce ita bata gane ta dau ciki da manzon Allah ba kadai dai ta gabata yin al'ada ne kamar yanda take yi a da sannan ba ta samu wani nauyi ko laulayi ba ko ciwon jiki wani mai zuwa dai ya zo mata yana cewa shin kin san kin dau ciki da shugaban halitta kuwa tace bata sani ba yace to ina ga mai kin dau ciki da shugaban halitta haka a lokacin da haihuwarsa ta kusa ya sake dawowa yace in kin haife ki ce kina neman Allah ɗaya ya tsare shi daga sharrin mai hasada ki sa mai suna Muhammadu haka sunansa yake shi Annabi sallallahu alaihi wasallam sunansa Muhammadu Rasulullah shi hatta Abdul Muttalib yana dawafi can bayan an haifi manzo Allah sai zai sa masa Muhammadu sai ake tambayar sa to kai Abdul Muttalib ka sa wannan abin haihuwa Muhammadu a kakannin ka fatin daga Adnan har zuwa Hashimu mahaifinka ba wani Muhammadu me yasa ka sa masa haka yace so nake farkon duniya da kashe su dinga gode masa shine ahlal yawmi summi Muhammadan khayrasmi ramzan lima'ana al-ismi min jaddihi لينجلي بحمد الأولين له والآخرين فكان ذا يكينا من الكريم المفضل وهكذا وجوه النبوة كما kowane wata annabi Adamu ya zo ya bada bishara cewa manzon Allah ita sai da Amina ta ciki da shugaban mutane alfaharin bani Rabi'a da Mudar a wata na biyu annabi Shisu ya zo yayi bishara cewa manzon Allah shine mai dauke da Qur'ani a wata na uku annabi Idris ya ce annabi Muhammad shine jagoran halitta
a wata na hudu annabi nuhu ne yazo cewa manzon Allah shine ma'abocin nasara da bude wato nasara wato nasrun min Allah futun qarib idza jaa nasrullah wa yansuraka Allah nasran aziza manzon Allah kenan to annabi nuhu ya bada wannan bishara annabi hudu kuwa da ta tambaye shi yace ina baki bishara da wannan da ke a cikin yake cikin shine ma'abocin ceto ranar taruwa shine ranar tashin alkiyama wa min al-layli fatahajjat bihi nafilatan laka asa ayyaba asaka rabbuka makaman mahmuda to annabi hudu ya fito wannan sannan annabi ibrahim shi bisharar da ya shaye ina ya miki bishara da annabi madaukaki abin girmamawa shi ko annabi isma'ila ya ce annabi sallallahu alaihi wasallama shi annabi ne mai rinjaye ya rinjaye halitta gaba daya jan halitta ya rinjaye ta a daraja a gurin Allah annabi Musa kuma abin da ya faɗa shi ya karrara abin da ainihin annabi Shisu ne ya faɗa domin shi annabi Shisu sai sahibu tawili wato ma'abocin fassara alqur'ani shi kuma annabi Musa yace ma'abocin alqur'ani domin shi alqur'ani yana da sunaye wajen kala 52 sunan alqur'ani amma mashahurai alqur'an alfurqan bal huwa qur'anun majid fi lawhin mahfuz sai kuma tabarakallazi nazzala furqan wato daga jam'u da farko ne daga shari'a da haƙiƙa ne daga sukuru ne da sahau haka abin yake jam'an wa farqan kenan na'atuhu da jam'an wa farqan na'atuhu dawmad dawami kenan litalaqi litajalli tajalli almudani to haka dai annabi Isa alayhi salam ya bada bishara annabi abin girmamawa ne mun zo abin kamba madarajojin sa sallallahu alaihi wasallam Allahumma salli ala sayyidina lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al haqq bil haqq wala hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al azim سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين mun fara cewa sai da Amina ta ce bata ga alamar ta dau ciki ba sai dai ta gabata al'ada a waƙi'a ta ga wannan mutum yace ta samu suna Muhammadu a shekarar da aka yi manzo Allah ba ya fi ƴaƴa mata ba duk maza ka haifa saboda rakiya ga manzon Allah haske ya shiga cikin gidajen Qurayshawa Larabawa katangun kisra sun yi girgiza a cikin watannin da aka da cikin manzon Allah kaunu ta cika da bishara ƙoramar sa wata ta kafe a lokacin da manzo Allah yake ciki haka nan wutar Farisa da aka shekara 1000 ana bauta mata bai taɓa mutuwa ba amma ta mutu a dalilin ɗaukar cikin manzon Allah sannan faduwar kan kambin sarkin Kisra a cikin daren farko a watan Rabiul Awwal wanda wannan kwanaki da muke ciki kwanaki ne na ƙarshe a Rabiul Awwal din da yake da zamu ci gaba da diban kuma Rabiul Sani saboda haka a daren farko a Rabiul Awwal wato ta yi farin ciki da dukkanin murna a dare na biyu an ba ta bishara da samun burinta a dare na uku an ce mata ta ɗau ciki da wanda yake zai miƙe da godiyar Ubangiji da kuma shukuru wato hamdan wa shukuran kenan a dare na hudu ta ji tasbihin mala'iku a sama a dare na biyar ta ga Annabi Ibrahim a cikin bacci ya ce dai ta ɗau ciki da ma'abocin daraja da ɗaukaka a dare na shida ta samu cikakken farin ciki kuma wannan farin cikin bai yanke ba bai rauni ba a dare na bakwai ta samu hasken yarda da wadatuwa a dare na takwas ta ji harshen farin ciki da murna yana cewa ya Amina hakika haihuwar hasken haske watanni ta kusata hakika a dare na tara kuma dukkan arzuka da wadatuwa sun bayyana gare ta a dare na goma sai ta ji diriri amo na mala'iku sauti kenan suna tasbihi ga ubangiji a dare na 11 dukkanin wahala da gajiya sun bar wa sayyida Amina a dare na 12 sai ta ji alamar nakuda tana so ta kama ta cikin dukkanin farin ciki da kwanciyar hankali Allahumma salli ala Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqq wala hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin والحمد لله رب العالمين هذا ne sha biyu ta sai da Amina ita kada ce a cikin gida sannan sa Abdul Muttalib sun tafi ainihin wato dawafi irin na wannan lokaci sai ta ga wani tsuntsu fari ya zo ya shafi kirjinta sai dukkanin tsoro ya kaugare ta ya ka zo mata da abin sha fari sai ta sha sai ta ga dibaji abin shimfidawa wato a sama da ƙasa wato wani haske ya dauka gare ta sai ta ga wasu mataye sun zo sun kewaye ta dogwayen mataye kyawawa masu kama da 'ya'yan Adnan
take cewa ko daga ina suka san da ni ɗaya tace ita ce Asiya wannan mumina ta zamanin Annabi Musa ma'ana matar Fir'auna kenan wannan mumina sai kuma tace ita ce sai da Maryam mahaifiyar Annabi Isa alaihi salam sai ta ga dibaji fari an shimfiɗa shi tsakanin sama da ƙasa sai Allah ya buɗe mata ido sai ta ga mala'iku sun zo da siffa irin ta Larabawa mutane a hannunsu akwai suntula wato na azurfa ko kuma butoci na azurfa sai ta ga wani garke na tsuntsaye sun zo sun lullube ɗakin ta bakunan tsuntsaye na zumurruzu ne fukafukansu na yakutu ne sai ta ga gabacin duniya da yammacin duniya sai da Amina sai ta ga tutoci guda uku ababen kafawa saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kusa bayyana ɗaya tuta an kawo ta a gabas ɗaya a yamma ɗaya an kafa ta kan Ka'aba sai ta ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ku miƙe saboda girmamawa a bisa wanda halittun sama da ƙasa suke girmama shi sallallahu alaihi wasallam sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam assalamu alayka ya sayyidi ya rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam assalamu alayka ya man ahabbahu Allah wa ijtaba sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam assalamu alayka ya man tafahu wa lahu li nafsihi fi sabiq al-azali wa nabba sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal muqarrab wal mabrur sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal mu'ayyid al mansur sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal sayyid al madhkur sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal waliy al mashhur sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal mamduh al mashkur sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuh يا نعم المبارك المزور صلى الله عليك وعلى آلك وسلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم الحبيب الفريق المسرور صلى الله عليك وعلى آلك وسلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم الولد الزاهد صلى الله عليك وعلى آلك وسلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم الحق الشاهد صلى الله عليك وعلى آلك وسلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم السري الماجد صلى الله عليك وعلى آلك وسلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم الراكب الساجد صلى الله عليك وعلى آلك وسلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم الناسك العابد صلى الله عليك وعلى آلك وسلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم الشاكر الحامد صلى الله عليك وعلى آلك وسلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم الخاشع الخاضع صلى الله عليك وعلى آلك وسلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم الخائف المتواضع صلى الله عليك وعلى آلك وسلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم القانت الذاكر صلى الله عليك وعلى آلك وسلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم المنصور الناصر صلى الله عليك وعلى آلك وسلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم الجليل الجميل صلى الله عليك وعلى آلك وسلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم الزعيم الكفيم صلى الله عليك وعلى آلك وسلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم النبي الخليل صلى الله عليك وعلى آلك وسلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم الرسول الدليل صلى الله عليك وعلى آلك وسلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم الناصر الصالح صلى الله عليك وعلى آلك وسلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم الفاتح الخاتم صلى الله عليك وعلى آلك وسلم سيدي يا رسول الله أنت حياة القلوب والأرواح صلى الله عليك وعلى آلك وسلم سيدي يا رسول الله أنت قوت الأبدان والأشباح صلى الله عليك وعلى آلك وسلم سيدي يا رسول الله أنت الباب والمفتاح صلى الله عليك وعلى آلك وسلم سيدي يا رسول الله أنت المشكاة والمصباح صلى الله عليك وعلى آلك وسلم سيدي يا رسول الله أنت الكأس والراح صلى الله عليك وعلى آلك وسلم سيدي يا رسول الله أنت الراحة والإرتياح صلى الله عليك وعلى آلك وسلم سيدي يا رسول الله أنت الخير والنجاح صلى الله عليك وعلى آلك وسلم سيدي يا رسول الله أنت الرشد والفلاح صلى الله عليك وعلى آلك وسلم سيدي يا رسول الله أنت الكرامة والصلاح صلى الله عليك وعلى آلك وسلم سيدي يا رسول الله أنت الغنيمة والرباح صلى الله عليك وعلى آلك وسلم سيدي يا رسول الله أنت النصرة والسلاح صلى الله عليك وعلى آلك وسلم سيدي يا رسول الله أنت الوسيلة والجناح صلى الله عليك وعلى آلك وسلم سيدي يا رسول الله
الله أنت العز والعناية صلى الله عليك وعلى آلك وسلم. سيدي يا رسول الله أنت السر والولاية صلى الله عليك وعلى آلك وسلم. سيدي يا رسول الله أنت البدء والنهاية صلى الله عليك وعلى آلك وسلم. dan wa na zamu tsaya cikin wannan saboda yanayin lokaci wanda Sheikh Jami'u Usman yake karantawa shi Allah ya mana dukkanin muradun Allah ya bar mu cikin ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam alaman mu sun faɗa mun yadda kuma mun gani maganin yana ci addu'a irin wannan mawqifi Allah yana karɓarta kowa ya shigar da cikin abubuwa na alkhairai ya shigar da cikin addu'a ga abubuwan da yake nema na alkhairai ko neman tsari da abin da yake nema Allah ya tsare shi na dukkanin shari Allah ya bar mu da kwanan manzo Allah da dukkan sahabban da dukkan ahli bait rasulullah da dukkanin bayin Allah na gari Allah ya ji kan magabatan mu Allah ya saka musu da alheri Allah ya saka shanan mu da alheri sai mu manci janibin su Allah ya saka musu da alheri shi na wanda yake shine silsila ta shi malam Imam Madabo Allah ya jaddada masa rahama dukkanin sauran shanan mu alfarman manzon Allah wannan kasuwa ta kofa wanda Allah ya kawo shi niki ne albarka wanda ake bin sa bashi Allah ya bashi ikon biya wanda duk ake bin sa bashi Allah ya bashi ikon biya waɗanda ba su da jari Allah ya ba su jari mai albarka mai yawa wanda suke da shi Allah ya kara musu dan alfarma sai na Rasulullahi Allah ya kade asara Allah ya kade asara Allah ya kade asara Allah ya albarkaci zuri'o'i Allah ya albarkaci nema albarkacin wannan zama na maulidi ko wanda baya maulidin Allah sashi da albarka cikin lamarin alfarma sai na Rasulullahi wanda ma baya yin Allah ba shi albarkar ciki ya ci albarkar masu albarka daman ba dan halin mu Allah yake mana ba saboda haka albarkar ambatan manzon Allah Allah ya kawo alhairi da albarka alfarma sai na Rasulullah matsaloli na tsaro a Najeriya Allah ya mana maganin su dan alfarma sai na Rasulullah wannan zabe da yake cin karowa Allah kada ka ban mu da iyawan mu Allah ka zaba mana abin da yafi alhairi wanda suke son mu suke kaunan mu wanda za su tsaya kai da fata cikin kare haƙƙin mu da addinin mu alfarma sai na Rasulullah ban san wanda za a wakilta ya cika mana da addu'a ba saboda yanayi na lokaci saboda haka yana daga cikin sirrin lamari ya zama an samu wani jagora wanda zai zo shi ma ya tofa albarkacin bakin sa insha Allah sai di ahlan wa sahlan bismillah